Barka da warhaka mai sauraro, sannan mu da ƙara saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka, inda muke tafe muku da wannan ɗungumen rahoto haɗe da wannan faifan bidiyo da zai warware muku zare da abawa wannan lamari da ke wakana a cikin wannan faifan bidiyo da ke tafe muku. Kamar dai yacce kowa sani, hakan na faruwa akan dukkan wani babban jarumi wato celebrities, dangane da cin dunduniya da ake haɗe da sakan bidiyonsu ba tare da kowa ya sani ba, sai kuma daga baya idan lamari ya ɓaci a zo ana cece-kuce a kafafen sada zumunta da dai sauran shafuka. Inda a yanzu wannan faifan bidiyo ya zo gare mu, kuma mabiya wannan tasha tamu mai albarka, a yanzu za mu bayyana muku wannan bidiyo domin ganin wa idonku wannan lamari da ke faruwa da kuma dalilin sakin wannan faifan bidiyo. Mai sauraro ka biyo mu a sannu, kuma don Allah idan har kai baƙo ne a wannan tasha tamu mai albarka, ka dangwala mana subscribe haɗe da ƙararrawa domin kasancewa tare da mu a koda yaushe da zarar mun saki zafafan shirye-shiryenmu da kuma ingantattun labaranmu. Kamar dai yacce kowa sani, jaruma Nafisa Abdullahi shahararriyar jaruma ce a masana'antar Kannywood, inda ta yi popular a kan fina-finanta na baya-bayan can da ya fiffita suka fiffita dangane da rawar ganin da take takawa a dukkan wani fim da ta shiga, ko kuma a ce aka sa ta domin ta tsaya a jaruma, kuma tana matuƙar burge dukkan masu kallonta a dukkan shirin da aka sa ta. Inda kuma a wannan ƙarni ma take a cikin shirin Labarina, duba da yanayin da aka tsinci kai a wannan shiri na Labarina, inda har wannan babban rahoto yake fita dangane da an cire ta daga wannan shiri na Labarina. Duk dai mai sauraro ka biyo mu a sannu ga wannan faifan bidiyo, amma kafin nan za mu ɗan yi waiwaye wanda ake cewa adon tafiya, duba da mafi akasarin mutane ba su san taƙaitaccen tarihin wannan jaruma ba. To a yanzu mai sauraro za mu ɗan bayyana maka kaɗan daga cikin tarihin wannan jaruma kafin nan mu tsunduma cikin wannan faifan bidiyon namu. Jaruma Nafisa Abdullahi 'yar asalin jihar Plateau ce, wato Plateau Jos, inda kuma ta yi makarantar firamarenta haɗe da na sakandare har ma da gaba da sakandare ɗin. Daga bisani ma ta dawo jihar Kaduna, kuma daga baya-bayan nan ne da a wancan lokacin ta shiga masana'antar Kannywood a ƙarƙashin kulawar babban jarumi wato Adam A. Zango, inda har ma mafiya yawancin shahararrun fina-finanta an fi saninta ne da wannan jarumi wato Adam A. Zango, inda a da take ta kai kawo a tsakanin Kaduna da kuma Jos, inda daga bisani ma ta dawo ta tare a nan Kaduna gabaki ɗaya a domin ayyukan da suke gabanta, wato ayyukan na fim da ke gabanta. Dalilin haka ne ta dawo wannan gari Kaduna da zama gabaki ɗaya, inda a yanzu haka mafi yawan zamanta ma ya dawo jihar Kano gabaki ɗaya. To a yanzu dai haka maganar da ake, jaruma Nafisa Abdullahi ba ta ma ƙasar Najeriya gabaki ɗaya, tun bayan wannan rikicin da ta tsinci kanta a wannan shahararren fim mai suna Labarina. Shahararren fim mai suna Labarina, inda shi ma ya zo da cece-kuce haɗe da gutsiri-tsomin cewa an cire wannan jaruma daga wannan fim, inda kuma har aka fayyace wa jama'a zare da abawan wannan lamari da cire babban jarumi a series fim ba komai ba ne, inda har wannan abun aka samu akasi da kuma matsalar rashin saɓanin fahimta da ake samu a tsakanin al'umma dai. Duk dai ba wani babban lamari ba ne da an cire jarumi daga wani series fim da dai sauransu. To mai sauraro ka ci gaba da biyo mu a sannu, kuma in sha Allah nan ba da jimawa ba muna tare muku da wannan babban rahoto nan ba da jimawa ba. Kar dai a manta da subscribe a like domin kasancewa tare da mu a koda yaushe da zarar mun saki zafafan shirye-shiryenmu da kuma ingantattun labaranmu. So za ka iya turo da saƙonka na kai tsaye bisa wannan tasha tamu domin jin ra'ayinka da kuma faɗin albarkacin bakinka kan wannan lamura da ke wanzuwa.